السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان من الصحابة والتابعين وسائر الأمة أجمعين إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. أما بعد، masu kallo da saurari, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan rana mai ɗimbin tarihi kuma rana mai ɗimbin albarka. A yau muna 18 ga watan Zulhijja, hijirar babban jikadan Allah kuma babban masoyin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1444, wanda ya dace ya yi daidai da miladiyar annabin Allah, ruhin Allah Annabi Isa alaihi salam tana da shekara 2023. A daidai wannan lokaci mai albarka, inda kuna tare da ɗan uwanku a tafiyar Allah da manzan Allah, wato Sharif Abdul Basit Sidi Ibrahim. Na bayyana a yau domin gabatar da karatu mai ɗimbin muhimmanci tare da kuma iyar da saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ga al'umma baki ɗaya, saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muhimmantar da shi, saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi muhimmanci ƙwarar gaske, kuma saƙo ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci dukkanin al'umma da cewa duk wanda ya ji wannan saƙon na annabi to ya iyar wa wanda bai ji wannan saƙo ba. Wannan wani saƙo ne? Shi ne saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara dubun dubatar al'ummar musulmai na duniya a irin wannan rana ta 18 ga watan Zulhijja, a shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi abin da ake ce mahajjatul wada'i, ma'ana hajjin bankwana. Hajjin daga ita, wadda hajji ce wadda daga ita Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai ƙara yin wani aikin hajji ba. Shine aikin hajjin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi na farko, kuma shine aikin hajjin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi na ƙarshe. To bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gama gudanar da wannan ibada ta aikin haji, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar garin Makka ya nufaci garin Madina, wanda a wannan shekara malaman tarihi sun tabbatar da cewa an samu dubun dubatar al'ummar musulman duniya da suka halarci wannan hajji ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta farko, kuma hajji ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta ƙarshe, wanda ya zama mafi yawan duk waɗanda suka je aikin hajji a wannan shekarar sun raka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga garin Madina zuwa garin Makka. Dukanninsu sai da suka tashi daga garin Makka, suka taso daga jahohinsu ko afuwan ƙasashensu ko garuruwansu, suka zo domin su shiga cikin ayarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ayari ne, taro ne da duniyar musulunci
bata taɓa taro irin wannan taron da aka yi ba. Shine hajjin annabi na farko kuma shine hajjin annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe. To bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kammala aikinsa na hajji gaba ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da al'ummar duniya ya ake gudanar da aikin haji, ya kamata kuma a yi aikin haji. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan ya gama, sai sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya juyo daga garin Makka ya nufaci garin Madina. To bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya baro daga garin Makka ya tunkaro garin Madina, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallam umarni. To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa manzan Allah umarni, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nan take manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yayye kuwa kan cewa duk wanda yake cikin garin Makka a koma a gaya wa duk wanda yake cikin garin Makka cewa ya tadda shi a wannan gurin da annabi ya yada zango, wanda malamai sun tabbatar da cewa wannan gurin da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yada zango sunan gurin Gadir. Wannan guri a nan ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya yada zango bayan dawowarsa daga aikin hajji. Ya bar garin Makka ya fito garin Makka da kilomitoci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yada zango a wannan bagire da aka ce Gadir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni akan cewa na cikin garin Makka su zo su tadda annabi a nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi zagarabtu a tadda waɗanda suka wuce, a gaya musu cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da saƙo, wanda ko haka ta faru. Aka yi gaugawa, aka yi zagarabtu, aka tadda waɗanda suka wuce, aka gaya musu cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da saƙon da zai iyar musu a daidai wannan gaba kuma a daidai wannan lokaci. To bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan, aka yi kwana 3 a ruwaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai isu da rana kawai wanda ya zo ya tadda annabi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya kwan 3 a wannan dokar daji, a wannan bagire da aka ce Gadir. Kwana 3 manzon Allah ya a dokar daji, wanda yanzu haka gurin da ake magana shekara 1400 da wani abu, yanzu haka gurin da ake magana a matsayin daji ne. To ina a baya shekara 1400 da suka wuce. To shekara 1400 da suka wuce, bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kwan 3 a wannan dokar daji, sa'annan a kwana na 3 manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam aka masa siddi da kirada, aka masa mimbari afuwan da sirada na ababen hawa, dokuna da raƙumma, su aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam siddi da su. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka wannan siddi. Bayan manzan Allah ya taka wannan siddi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wata gamsasshiyar huɗuba, wadda huɗuba ce wadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta, wadda huɗuba ce da ta dunkuli gaba ɗaya ƙunarin saƙon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma risalar da Allah ya bawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama ya hau yayi wannan doguwar huɗuba, wadda a huɗubar ya tsoratar, a huɗubar ya faɗakar, a huɗubar ya wa'azantar da duniyar musulunci. A wannan taro sama da dubbannin ɗaruruwan mutane suna tare da annabi kuma suna saurarin sayyidina rasulallahi sallallahu alaihi wasallam bisa ga saƙon da annabi zai iyar wa al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi huɗuba, annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi wa'azi ya tsawatar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abubuwan daga cikinsu waɗanda akwai ishara a ciki, waɗanda ishara ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi
akan cewa tabbas manzan Allah ba zai sake haɗuwa da duniyar musulunci a irin wannan mausim na aikin haji da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ba. Aikin haji ne na farko kuma aikin haji ne na ƙarshe. To bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan doguwar huɗuba, to a wannan doguwar huɗuba aka samu wani hadisi da malaman hadisi suke ce ma hadisul wilaya, ana kiransa da wannan suna. Mashahurin hadisi ne, ma'arufin hadisi ne, wani hadisi ne wanda yake mutawaturi. Wannan hadisi kuma ana kiransa da hadisul Gadir, ana kiransa da wannan suna na hadisul Gadir. To a nan ne aka samu wannan tabbataccen hadisi, kuma hadisi wanda yake sarihi, hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu duniyar musulunci alƙiblar da ya kamata su bi. A wannan ranar ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓar wa al'ummar musulunci alƙiblar da ya kamata su fuskanta idan aka wayi gari cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya cira ta zuwa ga rahamar Ubangiji da kuma yardar Ubangiji. To a wannan ranar annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da abubuwan da za mu tabbatar a wannan zama insha Allahu, a wannan karatu mai takin karatun Gadir na wannan shekara zama na ɗai, wanda insha Allahu idan ba mu da kammala abin da za mu haɗa a wannan zama ba, ku tare mu a gobe ma insha Allahu za ku ji mu da ci gaban wannan shiri. A yau dai insha Allahu wannan karatu ne na raya wannan munasaba ta Gadir Home, sa'annan kuma da iyar da saƙon annabi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ga dukkan wanda ya ji wannan saƙo, to annabi ya yi umarni akan cewa ya iyar da wannan saƙo. To mun bayyana a wannan makaranta mai albarka, ko kuma in ce a wannan gidan TV mai albarka, domin mu iyar da saƙon manzan Allah, wanda saƙo ne wanda malamai suka tabbatar da an yi, malamai suka inganta an yi, malamai suka tabbatar da cewa manzan Allah ya zaɓa ma al'umma ɗoɗar godabin da za su kama da ɗayansu ba zai ɓata ba, biyunsu ba za su yi rigima ba ko su yi saɓani. Wanda barin wannan tsari na annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya haifar wa musulunci koma baya, shi ya haifar wa musulunci manya-manyan ƙalubalen da musulunci yake fuskanta a yanzu. Matsala ta cikin gida da kuma matsala wadda take ta wajen gida. To barin wannan tsari na annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara shi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓar wa al'umma wannan tsari, al'ummar musulmai suka yi watsi da wannan tsari da annabi sallallahu da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa musu, wanda kuma mun sani cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba zai yi wa al'umma zaɓin tumun dare ba, kamar yadda masu azancin magana na Hausa suke faɗa. To insha Allah a wannan karatu idan aka bi mu a hankali, za a ji bayanai da abin da annabi ya faɗa a wannan hadisi, a wannan haɗuwa, a wannan mausim mai albarka, wanda a tarihin duniyar musulunci ba a taɓa yin irin wannan mausim da aka yi a wannan lokaci ba. Wanda to a gurguji dai ba tare da ɓata lokaci ba, wannan hadisi da muke magana a kansa hadisi na hadisul Gadir, ko kuma mu ce masa hadisul wilaya, duka ana kiransa da wannan suna. To wannan hadisi ne wanda yake sahihu sanad, mai ingancin sanadi, duk da littafi mafi daraja ta farko, wanda malamai suka ce shine littafi mafi daraja ta farko a duniyar musulunci, ya ƙaurace ma ambatun wannan waƙi'a, wanda ba mu san dalilinsa wanda ya hana masa ambatun wannan waƙi'a ba, tare da cewa wannan waƙi'ar ko kuma wannan hadisi ya cika sharaɗinsa da ya gindaya na karɓar ruwayar da zai sa a littafinsa. Littafi wanda yake da daraja ta farko, wanda ake ce shine littafi mafi inganci,
bayan alƙur'ani, ya guji ambatun wannan waƙi'a gaba ɗaya daga baƙarar littafin hannasu ɗin littafin babu ko ambatun sunan gadirhum. Ka duba irin yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya muhimmantar da ni, irin yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya muhimmantar da wannan waƙi'a ta gadirhum. Ka duba irin yadda annabi ya muhimmantar da ita. Kwana uku annabi ya yi a dokar daji domin ya tara duniyar musulunci, ya musu wannan huɗuba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya musu wannan jawabi. Amma littafi mai daraja ta farko a duniyar musulunci ya ƙaurace ma hadisin kwata-kwata, ko sunan gurin bai kawo a littafinsa ba. Mai bi masa a daraja ya ambaci hadisin, amma kuma ya ambace shi, ya masa mi ake cewa, ya masa abin da Hausawa suke ce ma, ya masa ture mi ake ce masa a Hausa, ma'ana ya ambaci hadisin tare da mi ƙoƙarin datse saƙon da yake ɗauki a cikin hadisin, wanda ba mu san wannan dalili ba da yasa waɗannan bijiman malamai da babu irinsu ake faɗa a duniyar sunna suka guje ma'ambatun wannan waƙi'a, wadda waƙi'a ce wadda take da daraja, waƙi'a ce da annabi ya muhimmanta ta, domin a wannan ko babu komai zamowar wannan aikin haji shine aikin haji na farko da annabi ya yi, to shi kaɗai ya isa a ce malaman nan sun muhimmantar da annabi, sun muhimmantar da wannan waƙi'ar, sun ambace ta domin su iyarwa al'ummar musulmai wannan saƙo da annabi sallallahu alaihi wasallam ya iyarwa duniya. Amma lihajatan fi nafsi yaquba qadaha, suka guji wannan hadisi, suka guji ma ya guji ma ambatun koda sunan gurin a littafinsa, wanda wannan ya taka wata muhimmiyar rawa wadda ta haifar da musulmi yana musulunci amma kuma ba shi da sani da ilimi akan wannan waƙi'a ta gadirhum. Har ya zama ma ita wannan mas'ala ko wannan waƙi'a ta gadirhum ya zama ba a jin ta kasafai daga malaman ahlus sunna ko daga malamanmu, an fi jinta daga malamai na wata firƙa daban daga cikin firƙoƙin musulunci. Har hadisin ma ya zama a lokacin da baya-baya Allah ya mana arzikin ba mu malamin da yake iya fito da irin waɗannan gaskiya da irin waɗannan saƙonni na annabi sallallahu alaihi wasallam da iyarwa da duniya haƙiƙanin risalar annabi, yasa aka fara fahimtar waƙi'ar gadirhum. Menene ma gadirhum? A da ba a sani ba. Idan ma aka ji an yi maganar gadirhum, kawai za ka ɗauko wannan a tunani na farko da zai fara maka shine tun wata firƙa daga cikin firƙoƙin musulunci, domin ya zama kamar ana ganin cewa wani abu ne da su kaɗai ya shafa. Alhali wannan waƙi'ar ta shafi ɗaukacin dukkanin musulman duniya, domin saƙo ne da annabi ya bayar, saƙo na ƙarshe wanda daga shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai bayar da wani bai saki wani mausim ba, bai saki zuwa wani wuri aikin hajji, bai taɓa yin wata aikin hajji ba bayan wannan aikin hajji. To malamai suka guje shi, wanda wannan hadisi da za mu kawo hadisi ne da malamai sun ruwaice shi da dama. Daga cikin malaman da suka ruwaice shi akwai Tirmizi, ya kawo wannan hadisi a sunan nashi. Akwai Ibn Majah, ya kawo wannan waƙi'ar, shi ma ya ambaci wani sashinta a cikin sunan nashi. Akwai Ibn Majah ya koma maimaita wannan waƙi'a a cikin sahih nashi. Mustadrak Hakim an-Naisaburi ya kawo wannan waƙi'ar, shi ma ya ambaci wannan hadisi a cikin littafinsa Mustadrak al-Sahihaini. Sai Imamu Ahmad, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, ya kawo wannan hadisi wurare mabambanta, ya maimaita hadisin fiye da guri 11, yana kawo wannan waƙi'ar a mabambantan lafuzza. Sa'annan Hilyatul Auliya, wannan hadisin ya zo
ya zo a cikin majma'uz zawa'id wa manba'ul fawaid, ya zo a cikin kitabus sunna, ya zo a cikin khasa'is na amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salam, ya zo a cikin al-majma'ul kabir na Tabarani. Tabarani ya maimaita shi fiye da guri 20 ma ko fiye da 20. Ibn Hibbana ya kawo shi a cikin sahihinsa. Malamin Bukhari Ibn Abi Shaiba ya kawo shi a cikin musannaf nashi, ya maimaita shi sama da guri 8. Al-ahadisul mukhtara, wannan hadisin ya zo an maimaita shi sama da guri 5. Ithafus sada, hadisin ma ya zo a wannan. To da sauran masadir waɗanda suke rututu, malamai sun ruwaici wannan hadisi, wanda hadisi ne ingantacce, wanda malamai sun yi magana akan ingancin hadisin. Kamar idan muka dubi Tirmizi da ya zo da hadisin, ya tabbatar da cewa hadisi ne sahihi. Hakim an-Naisaburi da ya kawo ya tabbatar da ingancin hadisi. Zahabi ya tabbatar al-Qari a cikin Mirqatul Mafatih, shi ma ya tabbatar da ingancin wannan hadisi. Ibn Abdul Barri a cikin al-Isti'ab shi ma ya tabbatar da wannan. Busiri a cikin Ithafus Sada shi ma ya tabbatar da inganci. Uwa uba Albani, mu'asiri Albani na wannan zamani, wanda yake da Sahihul Jami'is Sagir, shi ma ya inganta wannan hadisi, ya kawo shi a cikin silsila sahiha, ya kawo shi a cikin Sahihul Jami'is Sagir, ya kawo shi a cikin Sahihu Sunan Ibn Majah, da gurare mabambanta ya kawo. Imam Suyuti ya tabbatar da ingancin wannan hadisi, ya kawo shi ta fuskoki daban-daban, ya kawo shi a cikin littafinsa Qutful Azharil, ya kawo shi a cikin cewa yana daga cikin hadisai inda suke mutawatirai, ya kawo shi a cikin littafinsa, wannan littafin nashi da muka faɗa, Qutful Azhar, ya kawo shi a nan, ya ce yana daga cikin al-ahadisul mutawatira. Haka Kittani ko Kattani shi ma ya faɗa a cikin nazmul littafinsa an-nazm, da sauran malamai Shamsuddin da sauransu duka sun inganta wannan hadisi, wanda Ibn Hajar al-Haythami a cikin as-Sawariqul Muhriqa ya ce inna kafiran min turqihi sahih aw hasan, mafi yawan hanyoyin wannan hadisi daga hanya wadda take ingantacciya sai hanya wadda take mai hasana, wanda wannan hadisi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya iya wa al'umma, ya iyar musu da saƙo wanda yake mu taƙaice shi mu dunkule shi. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi huɗuba, bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya wa'azantar, bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gargaɗi al'umma, bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya iyar da duk saƙon da ya kamata ya iyar na tabbatar da tsoron Allah, na tabbatar da cewa al'ummar musulmai sun sami gobe mai kyau bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya iyar da wani saƙo wanda shine khulasar saƙon da Annabi sallallahu, dalilin da ya sa manzon Allah ya tara waɗannan ɗaukacin duniyar musulunci. Kamar yadda ruwayoyi lafuzza suka bambanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya fara huɗubarsa da alhamdulillahi ko alhamdulillahi wa nasta'inuhu wa nu'minu bi wa natawakkalu alaihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina الذي لا هادي لمن ضل ولا مضل لمن هدى وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله أما بعد. manzon Allah bayan ya gama godiya ga Allah da salati da bayan ya gama godiya ga Allah subhanahu wata'ala, sai manzon Allah ya ce ma al'ummar da suke wannan guri bayan haka, ayyuhan nas, ya ku taron musulman duniya, domin a wannan guri duk wani da sunansa musulmi a wannan lokaci yana wannan gurin.
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace qad anba'ani al-latiful khabir annahu lam yu'ammar nabiyyun illa mithla nisfi umri alladhi qablahu. Ubangiji ya tabbatar da cewa dai a saƙo a dunkule annabi yana musu ishara da cewa to lokacin tafiya yayi. Wa inni annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa inni mas'ulun, ni za a tambaye ni akan ku, wa antum mas'ulun, kuma a ranar gobe kiyama Allah zai tambaye ku kan manzan Allah. Ni annabi sallallahu alaihi wasallam za a tambaye ni akan ku, saƙon da Allah ya bani na iyar ko ban iyar ba, kuma kanku Allah zai tambaye ku akan wannan saƙo, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To bayan annabi ya ce haka sai ya ce fama za antum qa'iluna, idan aka wayi gari a farfajiyar kiyama gobe me za ku faɗa a kaina? Ma'ana da annabi sallallahu alaihi wa sallam yana son ya ji shaidar da za su iya bashi a ranar gobe kiyama. Wace shaida za su iya bawa annabi sallallahu alaihi wa sallam? Wace irin shaida ce za su bawa annabi sallallahu alaihi wa sallam? To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace ku sani cewa Allah zai tambaye ni akan ku, kuma Allah zai tambaye ku a kaina. Fama za antum qa'iluna, me za ku ce? Qalu sai suka ce da murya ɗaya ko da murya mafi yawa, suka ce nashhadu annaka qad balagta wa nasahta wa jahatta fajazakallahu khairan. Suka ce ya rasulullah, wallahi za mu shaide ka cewa haƙiƙa ka iyar da saƙon Allah, haƙiƙa ka iyar da dukkan wata nasiha, kuma haƙiƙa ka yi iya ƙoƙarinka, Ubangiji ya saka maka da mafificin alkhairi. Ƙala sai manzon Allah ya ce alastum tashhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasulu, ba ku shaida ba cewa shin babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammad jekadan sane bawan sane, wa anna jannatahu haqqun wa narahu haqqun wa anna al-mauta haqqun wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allah yab'asu man fil qubur. Wanda Allah ce kun shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shin kun shaida cewa haƙiƙa annabi Muhammad jekadan Allah ne bawan Allah ne, kun imani da cewa aljanna gaskiya ce, wuta gaskiya ce, mutuwa gaskiya ce, alƙiyama gaskiya ce, babu kokonto a cikinta, kuma haƙiƙa Allah zai tayar da waɗanda suke cikin kaburbura. Ƙalu suka ce bala nashhadu bizalika, suka ce ya rasulallah mun shaida da wannan. Ƙala sai ya ce Allahumma shahad, ya Allah ka shaida ka ji abin da suka faɗa, Allah na iyar musu. Ana annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba wa Ubangiji ya zama shaida. Allah ka ji me suka faɗa a kaina, Allah wallahi na iyar musu, Allah na iyar musu, sun kaɗaita ka da bauta, sun yadda cewa ni annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah niki, manzan Allah niki. Allah kaji sun tabbatar da cewa sun yi imani da cewa wuta gaskiya ce, sun yi imani da cewa aljanna gaskiya ce, sun yi imani da cewa mutuwa gaskiya ce, sun yi imani da cewa tabbas alƙiyama za ta zo babu ko kokonto, kuma Allah zai tayar da duk wanda yake cikin kabari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ka shaida. To bayan annabi ya yi wannan sun maƙala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuhan nas, ya ku taron duniyar musulunci, ala tasma'un, ba za ku saurara ku ji me zan ce muku ba? Ƙalu suka ce na'am ya rasulallahi muna jinka. Ƙala sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu inni haƙiƙani, inji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan dakace ku bakin tafki, wa antum wariduna alayyal hauda, kuma tabbas za ku tusgo min a daidai tafkin alkausara. Wa inna ardahu ma baina san'a wa busra,
faɗin wannan tafki ya kai tsakanin Sana'a, ma'ana ya kai tsakanin garin Sana'a da kuma garin Basra. In ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya masa habbansa irin ni'imar da Allah ya ajiye da alƙawalin da Allah ya masa a ƙiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ci gaba da iyarwa da duniya wannan saƙo mai daraja. Manzon Allah ya ce faɗin wannan tafki zai kai ma baina Sana'a wa Basra, tsakanin Sana'a da Basra wannan tafkin zai kai. Sana'a ita ce asima ta Yaman a yanzu, Yaman ta yanzu ita ce Sana'a. Basra kuma ita ce tana daga cikin garuruwan Suriya ake cewa, to tana cikin garuruwan wannan garin. To bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa musu girman wannan tafki, sai annabi ya ci gaba da cewa wa fihi aqdahun, a wannan tafki akwai kofuna waɗanda suke sun kai adadin nujum, yawan taurarin duniya ko kuma yawan taurarin sararin samaniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa haƙiƙa fanzuru kaifa takhlifuni fi thaqalaini, a wata ruwaya ku duba yanda za ku kula mun da wasu abubuwa masu tsananin nauyi guda biyu, in ji manzon Allah. An zo gaɓar ƙunarin saƙon. Annabi ya ce ku kula min, ga fa tafki kuma ga inda za ku tadda ni a tafki. Tafkin nan za a sha ruwan da ba za a yi kishirwa ba, daga shan wannan ruwa duk wanda ya sha su lasisin shiga aljanna ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce amma fa fanzuruni kaifa takhlifuni fi thaqalaini, ku kiyaye ko kuma ku yi taka tsantsan ko kuma ku yi duban ya kuka maye mun baya da ababe biyu masu nauyi masu girma. Fanada munadin, daga cikin sahabbai sai wani ya ɗaga muryarsa ya ce wa mathaqalani ya rasulallah, ya ce ya rasulallah menene athaqalani, abubuwa biyu masu nauyi da ka faɗa ka ce mu kula maka da su, mu duba yanda za mu kula maka da su a bayanka. Faƙala, bayan wannan mai kira ya yi kira ya ɗaga muryarsa, sai annabi ya ce al-thaqlul akbar, na farko daga ababin nan masu nauyi shine kitabullah, littafin Allah, alƙur'ani kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fatamassaku bihi, ku yi riko da alƙur'ani la tadillu, ba za ku ɓata ba, ko kuma ku yi riko da alƙur'ani, idan kuka yi riko da alƙur'ani to ba za ku ɓata ba. Wal akharul asgaru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan saƙalani ɗin nan itirati, 'ya'yan gidana, babban magana. Annabi ya tafi ya bar wa al'ummar duniya ababe guda biyu masu nauyin gaske, in ji manzon Allah. Ya ce musu athaqalani, ko kuma masu girma a gurin Allah. Annabi ya ce ku kula mun, ku duba yanda za ku maye mun baya akan waɗannan ababe guda biyu. A lokacin fa annabi yana gaya ma duk duniyar musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na farko kitabullah, littafin Allah, kada ku yadda a raba ku da littafin Allah. Annabi ya ce ɗayan kuma as-saqalani shine miye? Manzon Allah ya ce ɗayan as-saqalani shine itirati ahlu baiti. A wata ruwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di, kitaballah ko kitabullah wa itirati ahlu baiti. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zan bar muku ababe guda biyu masu girman gaske, ma in tamassaktum bihima,
matsawar kuka yi riko da waɗannan ababin guda biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lan tadillu, har abada ba za ku ɓata ba. Annabi ya ce na bar muku Qur'ani kuma na bar muku ƴaƴan gidana, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan tafi zan bar muku waɗannan abubuwa guda biyu. Kenan manzon Allah ya sanya cewa alƙur'ani da 'ya'yan gidansa su ne alƙiblar da ya kamata duniyar musulunci ta riƙa hannu bibbiyu. To mu tambayi kanmu, annabi ya tabbatar da wannan. Annabi ya tabbatar da wannan. Alƙur'ani da 'ya'yan gidansa su ne waɗanda annabi ya ce ya bar wa duniyar musulunci su riƙe su hannu biyu. Idan fa suka riƙe su, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba za mu ɓata ba. Annabi ya faɗa mu riƙe waɗannan abubuwa guda biyu, in ji manzon Allah. Idan muka riƙe su ba za mu ɓata ba har abada. Babban abin da ya jefa duniyar musulunci a masiba a yanzu kenan. Annabi ya tsara mana hanyar da za mu bi ɗoɗar mu zauna lafiya, addinin ya zauna lafiya. Ɗayanmu, annabi ce lan tadillu, ya ce lan tadillu. Amma li yaqdir Allahu amran kana maf'ula, al'ummar musulmai suka yi riko da ɗayan biyun abin da annabi ya ban mana, suka yi watsi da ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ci gaba da cewa, bayan ya faɗi wannan babban hadisi shi kuma da ake ce ma hadithu thaqalaini, a Gadirhum annabi ya maimaita shi, ya faɗa zan tafi zan ban muku Qur'ani da 'ya'yan gidana, ku riƙe su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa, Ubangiji ya bani labari cewa lan yaftariqa hatta yarda alayya al-haw, da alƙur'ani da 'ya'yan gidana ba za su rabu ba sai sun tadda ni bakin tafki. Kenan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam anan ya tabbatar mana da cewa duk wanda ya riƙo da 'ya'yan annabi, ya yi riƙo da alƙur'ani, ba zai ɓata ba sai ya tadda manzon Allah. Babu maganar ɓata a cikin tafiyar rayuwarsa, sai ya tadda manzon Allah a bakin tafki, inda annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba sa certificate in shiga aljanna, domin zai ba shi ruwan tafkin alkausara ya sha, wanda daga nan kuma zai wuce zuwa aljanna. To annabi sai ya ci gaba da iyar da saƙo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada ku shiga gaban waɗannan guda biyu, alƙur'ani da 'ya'yan gidana, ba a shiga gabansu. Kada ku shiga gabansu, za ku halaka. Kada ku tawaye matsayinsu, kada ku tawaye haƙƙinsu da yake kanku, shi ma za ku halaka, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce, faƙala, sai annabi ya koma cewa, ayyuhan nas, ya ku mutane, man aulan nas bil mu'minina min anfusihim, wane ne ya fi cincinta ga muminai su gabatar da shi fiye da rayuwarsu? Ƙalu, sai suka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam. Ƙala, sai annabi ce, inna Allaha maulaya, haƙiƙa Ubangiji shi ne majibincin al'amurana, wa ana maulal mu'minina, ni kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ni ne majibincin muminai, al'amuran muminai, min anfusihim, fi da kawunansu. Na fi su cincinta na jibince su, na jibinci al'amarinsu fi da kansu, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa, sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu alam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ana aula bihim min anfusihim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
ni ne mafi cincinta suna jibince su fiye da kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka ne, suka ce haka ne ya Rasulallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tayar da Imamu Ali. Da ya tayar da Imamu Ali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannunsa. Annabi ya ce ala ku saurara, faman kuntu maulahu, duk wanda nake majibincin al'amarinsa, fa hadha aliyun maulahu, ga Imamu Ali shine majibincin al'amarinsa. Duk wanda nake majibincin al'amarinsa, ga Imamu Ali shine majibincin al'amarinsa. Duk wanda nake shugabansa ko jagoransa, ga Imamu Ali shine shugabansa, shine jagoransa, in ji Annabi Muhammadu sau uku yana maimaitawa. A lafazin Imamu Ahmad sau hudu ya ce arba'u marratin. Sau hudu manzon Allah yana tara duniya yana ce musu alaman kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu. Sau hudu Annabi yana maimaitawa. Duk wanda nake ni ne mafi cincinta na jibinci al'amarinsa fiye da kansa, to ga Imamu Ali shi ya fi cincinta ya jibinci al'amarinsa fiye da kansa. Sau hudu Annabi na faɗar wannan, in ji Imamu Ahmad. Sun maƙala, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma wali man wala, Allah ka jibinci duk wanda ya jibinci Imamu Ali, wa adi man ada, Allah ka yi adawa da duk wanda ya yi adawa da Imamu Ali, wa ahibba man ahabbahu, ya Ubangiji ka so kwaso Imamu Ali, wa abghid man abghadahu, ya Allah ka ƙi duk wanda ya ƙi Imamu Ali, wansur man nasarahu, ya Allah ka taimaki Imamu Ali, wa khzil man khazalahu, ya Ubangiji ka taɓar da duk wanda ya taɓar da Imamu Ali, wa adara alhaqqa ma'ahu haisu dara, Allah ka sanya gaskiya ta bi Imamu Ali duk inda ya kewaya tana tare da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala falyubligu shahidul ghaiba. Wannan shine abin da Annabi ya rufe da shi. Duk wanda ya ji saƙon nan ya iyarwa wanda bai na, inji manzon Allah. To wannan shine waƙi'ar huɗubar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi a irin wannan rana ta Gadir ranar 18 ga watan Zulhijja, ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wa duniyar musulunci saƙo na musamman, saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai isu da bayar da shi ba. A ƙarshe sai da Annabi ya ce to duk wanda ya ji ya iyarwa wanda bai ji ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan saƙo ya haɗu da tarnaƙi na bala'i. Wannan saƙo na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ratsu dufai waɗanda suke marar misaltuwa. Babu ta hanyar da ba a bi ba domin a ruguza wannan hadisi, a ruguji wannan saƙo na manzan Allah. Amma Allah ya ƙi, sai ya tabbatar walau karihal kafiruna. Yau ga mu shekara 1444 muna maimaita shi, kuma muna iyarwa al'ummar wannan lokaci su ji. Allah ka shaida mun iyar musu saƙon Annabi, Allah ka shaida mun iyar musu saƙon Annabi, Allah ka shaida mun iyar musu da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine saƙon da Annabi ya iyar wa duniyar musulunci a ranar 18 ga watan Zulhijja a Gadir. A nan rana Annabi ya ɗaga hannun Imamu Ali ya ce gashi, duk wanda nake kazansa wannan kazansa ne, duk wanda nake majibincin al'amarinsa Ali majibincin al'amarinsa ne, duk wanda nake shugabansa Ali shugabansa ne, duk wanda nake jagoransa Ali jagoransa ne.
annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ma da duniya wannan, amma hadisin ya haɗu da ƙalubale domin me daula ta yi aiki akan hadisin, aka zo aka a waɗannan da annabi ya ce ya tafi ya bar mana su babu irinsu, ƙarshe ma ɗai bayan ɗai aka gididdiba su aka yanka su. Waɗanda annabi ya ce su na tafi na bar muku su ne alƙiblar musulunci, waɗanda annabi ya ce su ne na tafi na bar muku ku kula mun da su, me ya faru ƙarshe? Gididdiba su ɗai bayan ɗai aka datsa su, wannan a kashe da guba, wannan a yanka da takobi, wannan a danna shi a daddatsa shi a dokar daji. Haka fa aka waɗannan da annabi ya ce na tafi na bar muku su, sau uku annabi na maimaitawa, ku duba ya kuka maye mun baya akan waɗannan ababen guda biyu, alƙur'ani da 'ya'yan gidansa. Hasbuna kitabullahi ta jefa duniyar musulunci a bala'i. Duk wanda bai gaya maka ba wannan bai faɗa maka gaskiya ba. Babu abin da ya jefa duniyar musulunci a masifa da bala'i banda hasbuna kitabullah. Wannan hasbuna kitabullah ɗin ita ce abin da ya jefa musulunci a masifar da yake a yau. Annabi ya ce ya tafi ya bar Qur'ani da 'ya'yan gida, aka ce a Qur'ani ake bukata ba a bukatar su. Wannan ya jifa ya yi ƙoƙarin ɓata saƙon gaba ɗaya da risalar ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. To wanda wannan hadisi ya haɗu da tarnaƙi da ƙalubale, abinda za mu rufe da shi bari mu haska wani, kada mai saurare ya ce a aini kawai na faɗi cewa hadisin an yi ta ƙoƙarin ruguza shi, hadisi ne da ya haɗu da tarnaƙi maƙiyan Imamu Ali Nasibawa na jiya da yau. To amma bari mu ɗauke wanda suke ce ma Ibn Taymiyyah al-Harrani, bari ku ji yanda ya akan wannan hadisi. Mu koma a cikin littafinsa mai suna Minhajus Sunna, da ya kawo cewa yana yi ma hulli ake ce masa, yana masa raddi. Bayan ya kawo masa wannan hadisi a matsayin yana kafa masa hujja akan falalar Imamu Ali da kuma zamowarsa shine wanda annabi ya nuna ma al'umma ya ce su riƙe shi bayansa. To sai bayan Ibn Taymiyyah da ya zo, idan aka koma a cikin littafinsa Minhajus Sunna, a koma juzi'i na 4 shafi na 104, ku zo mu ga wani abin ban mamaki da Ibn Taymiyyah ya yi. Domin shi Ibn Taymiyyah, ni a rayuwata na faɗa kuma zan maimaita, ban ga wani malami da Allah ya jarabta da musibar ƙiyayyar 'ya'yan annabi irin Ibn Taymiyyah, bil akhas Imamu Ali. Nasibi ne lamba ta ɗaya, nasibi ne na musiba, na yankan shakku. Ibn Taymiyyah sahunsu ɗaya da shi da irin Ibnul Arabi. Ban taɓa ganin wanda Allah ya sama ƙiyayya ta bala'i da Imamu Ali ba irin Ibn Taymiyyah. Ta kai duk wani abu da ya inganta fadala ko manƙaba ga Imamu Ali sai da Ibn Taymiyyah ya ƙoƙarin ruguje ta. Sai da Ibn Taymiyyah ya yi ƙoƙarin haramta ma Imamu Ali ita. Wanda ya ce ba haka ba ƙofar buɗe take, zai iya shigowa. Babu wani hadisi na falalar imami ko manƙabarsa ko darajarsa face sai da Ibn Taymiyyah ya yi ƙoƙarin rasarwa da Imamu Ali wannan. Kai balma ya yi fiye da wannan. Sai da ta kai yana kallon Imamu Ali yana gaya masa cewa kamar Fir'aunu yake. Yana kallon Imamu Ali yana ce masa ɗan shan jini, yana siffanta shi da zubar da jini. Kai balma Ibn Taymiyyah bai taɓa yadda ya sallama wa imami ba. Duk sadda zai kirga halifofin annabi, bal za ka ga mafi yawa zai kirga 3 ne, baya sa Imamu Ali. Amma yaushe ake yi wa kirari Sheikhul Islam, Sheikhu Ibn Taymiyyah al-Harrani.
saboda nasbi ya cika cikin malamai, ƙin Allah ya cika zukatan malamai, ba sa son gaskiya. Yanzu wannan magana da nake yi, wani yana can yana buɗai ya cika ya ɗwaɗi ya mutu saboda baƙin ciki. Me laifina? Me na faɗa? Duk tun fara zaman nan har kawo yanzu ina faɗar abin da ya zo a littattafanmu ne na ahlus sunna. Can mu ci gaba, mu duba abin da Ibn Taymiyyah yayi, dubi da lokaci yana hararar mu kwana a nan, wanda insha Allah gobe za mu ɗora yadda zai zama saƙon ya isa yadda ake buƙata. Mu koma cikin minhajus sunna, a koma juz'i na 4 da na faɗa da shafin da na faɗa 104 ko 105. Ga abin da Ibn Taymiyyah yake cewa, qauluhu, faɗar shi wanda ya kawo masa hujja da hadisin cewa huwa waliyu kulli muminin ba'adi, yace wannan hadisi da ya kawo cewa wai Imamu Ali shine majibincin al'amarin muminai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Ibn Taymiyyah yace kadhibun, wannan ƙarya ce. Kadhibun ala rasulillahi, ƙarya ce akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tashin farko ya bindige hadisi, yace ƙarya ce. Ƙarya ce aka yi wa annabi, wanda wannan aika-aikan da Ibn Taymiyyah ya yi shi ya haifar da ɗalibinsa Ibn Albani da ya zo da ya ga irin wannan jara'a ta ƙin Allah da ƙin gaskiya da Ibn Taymiyyah ya yi, shi yasa a koma a gami Albani ya faɗa. Abinda Albani ya faɗa bayan ya inganta wannan hadisin na man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, bayan ya inganta shi ya ce hadisi ne ingantacce, Hakim ya inganta shi a Mustadrak, Ibn Hibban ya inganta shi ya kawo shi a sahihinsa, Albani a silsila sahiha. Bayan Albani ya inganta hadisin sai ya ce faminal ajibi haqqan, wannan abin da Ibn Taymiyyah ya kaɗa Albani, sai da Albani ya kasa haƙuri ya numfasa. A nan sai da ka duba yadda Albani yake jin Ibn Taymiyyah, wataƙila yana kallonsa za mu iya cewa kamar annabi ko kusa da annabi, amma a nan da ya ga irin wannan jara'a ta bala'i ta musiba da Ibn Taymiyyah saboda tsabar nasibanci da ƙiyayyar Imamu Ali, sai da ya ja lizami ya yi numfashi ya numfasa, ya ce kai akwai mamaki ƙwaran gaske an ya tajarra a shaikhul islam ibn Taymiyyah ala inkari hadha hadisi wa takzibi. Ya ce irin jara'ar da shaikhul islam, haka ya ambace shi, ka duba da sai da ya numfasa ya ce kai musiba ta akwai mamaki, ya kai mamaki da na ga irin shaihul islam jara'ar da ya yi Ibn Taymiyyah kan musa wannan hadisi da ƙaryata shi a minhajus sunna. Ya ce na kwanda mamaki. Mu kuma mu ce Albani, Allah ya ji ɗan Albani, da yana nan sai mu gaya masa mu ce Albani babu mamaki akan wannan aiki da Ibn Taymiyyah ya yi fiye da shi a haƙƙin Imamu Ali. Ibn Taymiyyah ya yi fiye da wannan, wanda kuma ba ni zan faɗa, ba ni na faɗa ba, zan karanta gurin, zan faɗi abin da malamai suka faɗa a je a duba. Ibn Taymiyyah ya yi ko bai yi ba, ya yi fiye da wannan a haƙƙin Imamu Ali. Gashi ɗalibinsa ne, Albani ne yake kallon Ibn Taymiyyah yau yana gaya masa wannan, ya ce ka ji tsoron Allah Ibn Taymiyyah. Irin wannan hadisi tabbatacce ingantacce faminal ajibi haqqan, in ji Albani, ya ce akwai ban mamaki ƙwaran gaske irin jara'ar da shehinsa shehul islaminsa Ibn Taymiyyah ya yi na ƙaryata wannan hadisi da musashi a minhajus sunna. To wanda Ibn Taymiyyah ya yi fiye da wannan, ya yi fiye da wannan, wanda sai da ta kai
ibn hajar al-fatuhul bari shi ma sai da ya numfasa ya mayarwa da ibn taymiya raddi ya farmake sa bayan ya kawo hadisin amma taqtuluhul fi'atul bagiya sai da ya numfasa ibn hajar al-asqalani ka duba ko irin sakale-sakalen ibn hajar amma sai da ibn hajar ya ce wannan hadisi alamun min a'lamin nubuwa wa fadilatun zahiratun li aliyin wa ammarin wa raddun ala nawasibi za'imina anna aliyan lam yakun musiban fi hurubihi. Wannan akoma yana fatahul bari juz'i na ɗaya shafi na 542 ko da 43 za a samu wannan. Ibn hajar al-asqalani sai da ya ja birki ya ce to ga hadisi raddi ga ibn taymiya domin me wanda ya ce yaƙukan da imamu ali ya yi bai yi su kan daidai ba kan sawaba waye ibn taymiya ne ba kowa ma ne face ibn taymiya wanda ake ce ma shehul islam shi ne ya faɗi wannan a koma kuma a ga abin da ya faɗa a haƙƙin imamu ali mafi muni. Ku duba kallon da ibn taymiya yake wa imamu ali a koma minhajus sunna juz'i na 4 shafi na 500 za a ga abin da yake cewa summa yuqalu li ha'ula'ir rafida sannan sai a ce ma waɗannan rafidawa law qalat lakumun nawasib da wannan siga yake yi idan yana son ya farmaki imami ko ya ruguji wata manƙaba ta imami to wannan sigar zai biyu ya ce a ƙaddarta a ce kaza haka yake kuma ku duba abin da ya faɗa ya ce wai da a ƙaddarta nasibawa su ce wanda a sahun farko shine shugaban nasibawa na wannan lokaci imamun nasbi ne a wannan lokaci ya ce wai da a ce nasibawa su ce marafidawa kaga ki anan dai yana nunan ma da cewa miye yana nunan ma cewa yana sin ya nuna cewa rafidawa su ne suke da imamu ali ga abin da ya faɗa ya ce da nasibawa su ce aliyun qadis tahalla dima'al muslimina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wai da a ƙaddarta nasibawa su ce ali ya halatta jinin musulmai wa qatalahum bi ghairi amrillahi wa rasulihi ala riyasati kuma ya yaƙe su ba da umarnin Allah ba ko manzon Allah sai dan yayi shugabanci wa qad qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kuma annabi ya ce sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufr zagin musulmi fasikanci ne ya kasa kafirci ne wa qala kuma annabi ya ce la tarja'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd annabi ya ce kada ku koma rana kafirai da suke tsaran wuyayyen junansu fayakunu aliyun kafiran lidhalika a koma a gani a minhajus sunna qarara ya dubi imamu ali ya ce masa kafiri za su yi ƙarya su yi tawili su ce a'a ai ba yana nufin kafiri bane cewa da a ƙaddarta a ce sai a ce kawo inda nasibawa suka taba gaya ma annabi suka taba gaya ma imami cewa kafiri ne babu waye kirkiri kayansa ibn taymiya ra'ayin waye ibn taymiya aqidar waye ibn taymiya yace fa yakunu aliyun kafiran lida ali zai zama kafiri a wannan don ka matsa ka gano cewa ra'ayinsa ne ba wai na waye ba don ka matsa ka gano cewa aƙidarsa ce akan imami ba wai misali yake bai ba don ya ammu matsa gaba ka gano cewa kallon da yake yi wa imami sai ce wa lam takun hujjatukum aqwa min hujjatihim muqaddarta to abin da ya faɗa na ce masa kafiri ma muqaddarta istislaman jadaliyyar na kaltowaye daga nasibawa wani ya ɗauko inda wani nasibi ya je ya ɗauko to amma sai ya koma ƙarshe sai ya ce hujjar su ta kafirta ali ta fita ku ƙarfi ku da kuke son sa ku masu son sa da ganin cewa yayi daidai hujjar masu ganin sa kafiri bisa wannan tsari da waɗannan ma'aunai ta fi ƙarfi
aqwa min hujjatikum, ta fi ƙarfi daga hujjar. Kenan a ina yake inda kace hujjar zaman Aliyu kafiri ta fi ƙarfi daga hujjar masoyansa masu sansa masu ganin cewa ya kukkan da ya bisa umarnin annabi yayi kan daidai yayi. Yace la'annal ahadith allati ihtajju biha sahiha, domin hadisan da suka yi hujja da su ingantattu ne, haka Ali kafiri ne kuma hujjar su ta fi taku ƙarfi. Iyanan ya tsaya, lokaci yana ɗaga mana hannu, wanda mu bari mu kwana nan insha Allahu a gobe ku tare mu a daidai wannan lokaci, a irin daidai wannan lokaci ku tare mu, za ku ji mu da ci gaban irin jara'ar da taba Albani mamaki da Ibn Taymiyyah malaminsa yayi, wadda ta kai sai da ya numfasa ya ce Ibn Taymiyyah ka ji tsoron Allah. Na yi mamaki cewa faminal ajibi haƙƙan, kai akwai mamaki irin jara'ar da Ibn Taymiyyah yayi na ƙaryata wannan hadisi tabbatacce. Ba dole ya ƙaryata ba tunda imami aka faɗa ma, dole ya ƙaryata maƙiyinsa aka gaya ma, dole ya ƙaryata maƙiyinsa annabi ya ɗaga hannu ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu billahil azimu la ilaha illa huwa. Da wannan manƙabar da wannan daraja ko wannan hadisi kan ɗayan halifofi uku annabi ya faɗe su, da zo kaga abin da Ibn Taymiyyah zai. Duk ɗan da ya saba ma hadisin sai Ibn Taymiyyah ya kafarta shi. Ba magana wai saɓanin fahimta, duk wanda ya saba da a ce wannan hadisin annabi ya ce ɗayan uku halifofin nan annabi ya ce shi su ya faɗa wannan magana, to billahil azim duk wanda ya saba musu sai Ibn Taymiyyah ya kafarta shi. Amma yanzu Ali aka gaya ma, waye ramma Imamu Ali, waye makiyinsa Imamu Ali, waye baya sun ya ji falalarsa ko dole yayi wannan. Da aka Albani kada ka yi mamaki ga abin da ya fi wannan muni da kaga mamakin sa, gashi ya faɗa wa imami, ya ce imami kafiri ne kuma hujjan masu kafirta shi ta fi hujjan masu musuluntar da shi ƙarfi. Zai matsa gaba ya faɗa ma cewa musuluncin sama bai inganta ba, ya musulunta yana yaro, ba a izinin musuluncin yaro kuma ba a ruwaito ta ruwaya ingantacciya wadda aka ce ya musulunta bayan ya balaga. Zan matsa gaba in kawo wannan ake ce ma Sheikhul Islam. In muka yi magana muka ce yana da ƙiyayyar Imamu Ali a zuciyarsa, a ce kalla masoyinsu ne, ta yaya masoyi zai dubi masoyi ya ce masa kafiri? Ka duba munin kalmar fa. Haka mu kwana anan, gobe za mu tashi kan wannan magana insha Allahu, za mu ƙarƙare ta kuma za mu kawo abin da ya kuma za mu mayar masa da raddi, abin da ya ƙoƙari na ruguji hadisin za mu tattauna hujjarsa ku ji, kuma za mu bi ta kanta da izinin Allah, kuma za ta zama haba'an mansura. Duka a nan shirinmu zai zo ƙarshe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da muka faɗa daidai a wannan shiri Allah shi ba mu ladarsa, kuskuren da muka yi Allah ya fi mana, ya shafi a cikin zuciyar masu saurare, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al'azima li wa lakum wa lisa'iril muslimina, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku kasance da mu a gobe a daidai wannan lokaci insha Allahu, za ku ji mu da ɗauki da ci gaban wannan shiri insha Allahu, wannan karatu na Gadir a wannan shekara ta 2023. Duka anan muka zo ƙarshe tare da ɗan uwanku a tafiyar Allah da manzan Allah, wato Sharif Abdul Basit Sidi Ibrahim. A nan nake ce da ku wassalamu alaikum wa rahmatullah.